An kaddamar da shirin sayar da abinci a farashi mai rahusa wanda ya fito daga gwamnatin ƙasa a babban ɗakin ajiyar abinci da ke nan Taketa. A yau Talata 24 ga watan na Maris na 2026. Wannan shirin na da nufin rage raɗaɗin tsadar rayuwa tare da tallafawa al'umma musamman masu ƙaramin ƙarfi. Bikin kaddamar da shirin ya samu halartar manyan shugabanni da jami'an gwamnati cikin har shugaban gundumar ta Taketa, Mogaz Mohammed, da wakiltaccen shugaban da'irar ta Garagumsa na Allah Abubakar. Mai martaba sarkin Garagumsa Mayana Ahmadu Rufa'i da kuma mamba a majalisar da ke baiwa ƙasa shawara Hamisu Mato, tare da sauran jami'an gwamnati. A cewar hukumomin ana sayar da kayan abinci ne a farashi mai sauƙi, idan aka kwatanta da farashin kasuwa, inda bahun shinkafa ke a jika 9, haka zalika bahun hatsi ke jika 6.5 tare da bahun dawa ma jika 6.5, haka bahun siga yana jika 25. An bayyana cewa wannan mataki na ɗaya daga cikin ƙoƙarin da gwamnati ke yi ga al'umma. Hakan kuma an buƙaci jama'a da su yi amfani da wannan dama cikin tsari da bin ƙa'idodi da aka shimfiɗa domin kowa ya amfana da wannan tallafin. Ana sa ran za a ci gaba da wannan shiri tare da faɗaɗa shi zuwa sauran yankuna domin ƙarin al'umma su amfana. Kuma jan hankalin da muke yi, wannan abu an kawo shi don al'umma, an kawo shi don masu ɗan ƙarfi. To da Allah kalla wasu masu ƙarfi su zo su sa kuɗi, su saye su je su ajiye a aiki. In ka yi zalunci fi sabilillahi, in kana da hali to ka zo ka saya ka raba ma wanda suke dan karin su samu su a bakin su. Kowa ya ga al'umma irin wahalhalun da suke yi, to Allah ya sa gwamnati ta yi tsinkaye ta kawo musu abin da su samu su rage zahirar dadi. Kai kuma da Allah ya wada ta kai ka koma hura ka ba wani kuɗi ka ba wani kuɗi, to wallahi duk wanda muka kama ya yi irin wannan abin, to insha Allah za a ɗauki kwakwaran mataki wurin shi. Mu babu abin da za mu cewa gwamnati wannan tsada. Waɗanga abubuwa da an ka in an ka su shekarun baya da sun kauce, sakon shinkafa kowa ya sani talaka bai ce shi, talaka bai da injin shi shinkafa don mi don saboda abun komi ya yi tsada. Kenan wanga lokaci ya kamata al'umma kama menene kama addu'a, ko da yaushe a rika yi gwamnati wannan addu'a, musamman shugaban kasa Bilal Darme da Ramancani da mamba din shi Kamal Lamin Zan, su da sun kayo wanga hange na cewa talaka ya kamata a kula da shi wajen abinci. Talaka menene shi, in dai yana samun abincin nan da ruwa ko yayi, to alhamdulillahi gwamnati wannan ba talaka ba zai mance inda ya ga sassakiya. Kuma Allah sa wanka abin ya amfani wa'anda ake bukata ya amfane su. Kenan kiran da zan yi anan duk da ma mai martaba ya riga ya yi lokaci a kai da administrator delegate ade su riga sun yi duka maganganun da ya kamata a sai an yi. Kenan abu ne dai ba fari ba, kuma kowa ya ji da kunnen shi abu dokokin wannan abun cimaka da za a saida. Kenan ya kamata kowa ya bi dokar da gwamnati ta dora, dokar da ƙasa ta dora, ko da ba a dora doka ba in aka fito a ce wannan abu an kawo ne don a rage ma bayan Allah kamar wahalhalu. Kenan bai kamata ba kai ka huto ka nemi ka kawo tikas bisa ga wannan dahiya. Kai da kanka in ka da zaka iya taimaka in dai me yake suna zuciya da imani, wannan haka ne ko a musulmi muke. Kenan wannan muna fata Allah tabbatar da alkhairi, kuma muna miƙa godiyarmu ga shugabanninmu. Les prix ils ont été publiquement dit ici et nous souhaitons que ces prix soient respectés. Je veux surtout insister sur les mauvaises pratiques qui consistent à quoi? Les grossistes donnent de l'argent aux pauvres de venir acheter, aller stocker et les revendre ça avec surenchère. Le FDS soit là, les autorités compétentes sont là, nous allons les mettre vraiment dans les pieds de ces gens-là qui cherchent à encore rendre difficile la vie aux pauvres. C'est destiné aux pauvres et nous voulons vraiment que ce soit
respecter de cette façon. En tout cas, comme vous l'avez entendu, la personne ou les indélicats qui seront pris, la loi ne va pas les rater. On va leur appliquer la rigueur de la loi. Donc je voudrais vraiment que ces pauvres populations-là arrivent à subvenir à leurs besoins. C'est ça l'objectif de ces appuis-là. C'est ça les efforts que l'État est en train de faire. L'État est là pour vraiment aider ces populations. Et vous l'avez constaté, l'État lutte aujourd'hui pour notre souveraineté, notre indépendance, notre autonomie. Nous voulons être libres. Et cette liberté-là, elle doit aussi être soutenue par les populations. En quoi faisant? Tout simplement en respectant les lois et règlements en vigueur.